yan mata adon gari ya gari kuma wallahi wankan yayi kuma ga ki kala ajeboter ce lahiya ni gane ki cikin rana haka ba direba ko wani dan abu kuma gashi ko drinks babu ga hannun ki bale ki dan rage zahi da Allah in babu damuwa dan dala ki dan ban sha da dinki da Allah. Assalamu alaikum mata. Assalamu ya gida. Alhamdulillah. Wallahi mata hakan ga nake yake in ba za ki rawo ina son samu Ba damuwa. Yawa da Allah mallam ina da tambaya. Wai ya an kai wai naga waccan babbar yarinyar naga ni fara zuwa in tambaye in an shi number ta amma bata ban ba naga ta yi kula ta bisa gare ni kuma haka an shi number ta. wato dan uwa in ka kula yanayi na bakin ka da kawari to kaga ya kamata a ce kana unwani da oral B mouth clean oral B kenan saboda in kana magana ma da mace zaka ji bakin ka yana dan kamshi ko shi yasa ta saurare ka. Okay na gane zan ka aiki da oral B mouth clean oral B ko na gane shi yasa kenan take accepting dina yanzu kai karin kanka baka ji bakin ka wallahi na jiya akwai gyara gaskiya to ka san abin da za a yi don Allah ina aka sai da wannan oral B din to a bakin layin mu ma ana sai da shi to don Allah mu je ka gwada mi wallahi mu je ka gwada gaskiya da shi zan dora makilin yanzu zan